baran manta ba Allah ji kan mahaifiyarsa Allah mata rahama amin. kullum yakan ɗauke ni mu tafi ni da shi mu je gaishe ta bayan sallar asuba. Allahu akbar. Can wajen ta da mu je ta haɗa mana shayi mu sha. Allahu akbar. Gaishe ta. Kuna da kusa da malam kenan to kwarai da gidanku? Mahaifiyarsa tana cikin fadan Bauchi. Shi kuma yana Dutsen Tashi. Allahu anguwan mu kenan. Allahu akbar. Kullum zai dauke ka ɗauke ni mu tafi a mashin. Ni ne direban mashin. Allahu akbar. Je mu ga Allahu akbar. tashi mu dawo. Allahu. Wannan abun ma wani abu ne da yake koya min wanda yake yayi tasiri a zuciyata. Na farko na san muhimmancin mahaifiya sosai a ramma. Na biyu shine alaka na tsakanin shi da ƴan uwansa da yadda nake gani yana yi. Wannan duk karatu ne mai girman gaske. A ramma wata za a faɗaɗa mana su insha Allah ta'ala.